Al'amuran Ummi Rahab tare da Adam A Zango har yanzu ƙara hawa suke yi, inda yanzu Ali Atwok ya shigo maganan gadan-gadan, inda yanzu ake tunanin Ummi Rahab ta maka Adam A Zango a kotu. Wanda shi Ali Atwok ɗin, wato wanda kuka fi sani da Madagwal, shi ya wallafa wannan abun a shafinsa na Instagram. Wannan hoton ɗan uwanta kenan wanda ya yi bayani, wato ya su tare da shi Ummi Rahab, inda ake ta magana ba ta da uwa, wannan ita ce mahaifiyarta, wannan kuma shine mahaifinta, kamar yadda suka wallafa a shafin. Bayan zage-zage da masoyan Adam A Zango suka yi dinga yi ma Ali Atwok kenan, Ali Atwok ya fito ya wallafa wannan bidiyo. Masu zagi sili annabi ke suturta ni, na wadati da kai wadata, na daina ganin kowa ya janye ni, har kai na amana mance, saboda ganin ka ba zan takaice ba. Inda ita ma Ummi Rahab ta fito ta wallafa wannan bidiyon nata. Na faɗa na ƙara, wanda ya so ka so shi, wanda ya ƙi ka kyale shi. Hassada babban ciwo a zuciyar mai ƙullata, na gabacin ya yi gaba, haka Allah ya hukunta. Ga zumarin ɗan daɗi, maɗaciya babu kulata, sun so daga Allah ne, ɗaukakar sa a dumbata. Jirgin sama ya yi sama, hanya an nuna ta, sowa ta kawo da gari, mai fada ya shelanta. Me waka ne ke waka, kun ga azancin me waka, ko a ina sai mun leka, da farin zare za mu saka, sakon sai mun mika, da mu da kowa da alaka, me waka. In zuwanka na farko kenan wannan shafin na DJ Aluwan TV, to ka danna subscribe.